shout hallelujah? Hallelujah. I want to bless the name of the Lord for bringing you and I together this morning. I appreciate my fathers in the Lord, Dr. Dike Olukoya and Pastor Lumide Oni, for giving us this platform this day to be able to interact. I believe God for your life. That God has brought you here this morning is to turn the battle against your enemies. From today, as the Lord liveth and his spirit lives, the sorrow planned for you by your enemies shall backfire. So I want to beg you in the name that is above all names, Jesus Christ. Just like the mother of Jesus said, that whatsoever he asks you to do, do it. Thank God for the testimonies we had this morning. It is time for you to testify. And your testimony will shake the whole world and bring many to the understanding of the name of Jesus Christ our Lord. I want you to sing this Yoruba song with all your strength. The meaning of the song is that Lord, use every power at your disposal to beautify my life, to fight for me. So even if you don't understand Yoruba, just be confessing what I've just said. God is going to answer your prayer this morning. In the mighty name of Jesus. Káyé lè mọ̀ pé mo lÓlúwa, gbogbo agbára ni ẹ lò, alágbára. Gbogbo agbára ni ẹ lò. Ibo mi bá mi ṣe. Káyé lè mọ̀ pé mo lÓlúwa, gbogbo agbára ni ẹ lò, alágbára. Gbogbo agbára ni ẹ lò, alágbára ṣe kéré mọ́. Káyé lè mọ̀ pé mo lÓlúwa, gbogbo agbára ni ẹ lò. Yes.
Thank you, Father. Thank you, Father. Thank you, Father. Every battle that followed you here this day is becoming a plain now. In the mighty name of Jesus, you will shout this prayer. Say, every mountain-like problem confronting my life. Say it together. Hey, you are not talking this morning. I'm begging you in the name of Jesus. Don't, if you are hearing the voice of the next person, it means you are not praying well. Say, every mountain-like problem confronting my life that followed me here this morning, right now, become a plague in the mighty name of Jesus. Every mountain-like problem confronting my life, confronting my family that followed me here this morning, right now, become a plague, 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 become a plague. Thank you, Father. In Jesus' mighty name we are praying. I speak unto your destiny this morning. Today, God will answer your prayers in the mighty name of Jesus. Thank you, Father. You shout the second prayer like this. My Father and my God, by your mercy, today, deliver me from strange battles. My Father and my God, by your mercy, today, deliver me from strange battles in the mighty name of Jesus. My Father and my God, today, deliver me from strange battles in the mighty name of Jesus. My Father and my God, today, deliver me from strange battles in the mighty name of Jesus. Deliver me from strange battles. In Jesus' mighty name you are delivered. Oh Lord, thank you this day. I'm grateful, Lord. I'm praying this morning. Do more in our midst in the mighty name of Jesus. Thank you, Father. You shout the next prayer like this. Say, powers of my father's house, powers of my mother's house, powers of my place of work, powers of the environment where I live, that has vowed to see my end. Do you understand what we are saying? I decree total deliverance upon your life this day. Say, powers of my father's house, powers of my mother's house, powers in my place of work, powers in the environment where I live, powers from my in-laws house that has vowed to see my end. You are a liar. In the mighty name of Jesus, they must die. They must die. They must die. This morning they must die.
powers of my father's house, iko na gidan powers of my mother's iko house, na gidan mama, powers from my in-laws' iko house, daga gidan powers from my place of work, iko ki daga wurin powers in the environment where I live, daga mazauni that had vowed wanda ya rantse to see my end. wanda yake sai You are a kai liar. makaryaci Done. mutu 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 Done. mutu. In Jesus' mighty name we are praying. Take sunan Yesu muka Hey, addu'a. God bless you. Ubangiji albarkace You are ku. doing well. Kuna yi mai kyau. But please Ina roƙon ku apply more steam. bari ku kara wannan Today is your day. yau ranar ku ne. You will sing this song before we pray the next prayer. Za ku rera wannan waka. You will know me, you they do me. You will know me, do they do me? Die by fire, you know me, you they do me. You don't know me, you they do me. Die by fire, you know me, you they do me. You will know me, you they do me. Die by fire. You know me, you they do me. You will know me, you they do me. You don't know me, you they do me. Die by fire. You know me, you dey do me. You don't know me, you dey do me. Down the fire. You know me, you they do me. You don't know me, you they do me. Die by fire. You know me, you dey do me. Yes, You don't know me, yes. you dey do me. Down the fire. You know me, you they do me. You don't know me, you they do me. Die by fire. You know me, you dey do me. You don't know me, you dey do me. Down the fire. Amen. Say Amen. every diviner and enchanter Duk masu kirari da tsafi. I had against my Wanda life. aka ɗauka kan rayuwata. I had against my Wanda career. aka ɗauka kan aiki. I had against my Wanda wife. aka ɗauka kan matata. I had against my children. Wanda aka ɗauka kan I had yayana. against my Wanda aka finances. ɗauka kan kayan You gida. are your Da ayara. kai da kuma wanda. In the mighty name of Jesus. Cikin sunan Yesu. Mutu. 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 Every diviner Kowane mai I had tafi. against my life. Wanda aka kagara I had against my career. Wanda aka sa ka wuri. I had against my Wanda aka sa ka wuri. I had against my wife. Wanda aka sa ka I had against my children. Wanda aka sa ka I had against my finances. Wanda aka sa hanyar kuɗi na. You and your ayara. Wanda da kuɗi. Die now. Mutu yanzu. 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 Thank you, Father. Godiya Uba. In Jesus' mighty name we are praying. Cikin sunan Yesu. Oh, thank you, Father. Godiya Uba. Quickly at this A prayer. cikin hanzari ku kare Every evil leg kowane mugun kafafu walking about herbalist houses wanda yake tafiya kuma a wani in order to harm me, domin ya raunana ni let that leg bari wannan kafar be amputated now. tuke shi yanzu. Listen to me, beloved. Ku saurara After this morning's meeting, bayan taro na safen if you hear something has happened to somebody in ka ji wani abu ya faru and da you run there to pray for them, ka je ka yi now addu'a you musu. sabi o. Kai ka san daga wannan fa After this morning service, bayan sujada na safen make sure you pray ka tabbata and be addu'a. properly guided. Kuma a Whoever has to die duk wanda ya kamata for you to move forward domin ku ci gaba da must rayuwa. die today. Wanda ya mutu a yau Whoever has to be kept in satanic prison wanda za a sa shi a for your kurkuku miracles to manifest, domin Allah
Right now, let them enter into the prison yard. In the mighty name of Jesus. Every evil leg walking about herbalist houses in order to harm me or any member of my family, let those legs be amputated now. In the mighty name of Jesus. Every evil leg walking about in herbalist houses in order to harm me or any member of my family, let those legs be amputated. Let those legs be amputated now. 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 Thank you, Father. Blessed be your mighty name. In Jesus' mighty name we are praying. We are still praying. Say powers on assignment to retire me in my career, in my marriage, in my businesses. You are a liar. Expire now. Expire now. Expire now. In the mighty name of Jesus. Powers on assignment to retire me in my career, in my ministry, in my marriage, in my business. You are a liar. Expire now. Expire now. Expire now. Expire now. In Jesus' mighty name they have expired. I pray God will open your eyes to see what He's doing in our midst this morning. I congratulate you for being here. Just two more prayers before you sit down. Say power assigned to put off the light of my glory. Die by fire in the mighty name of Jesus. Power assigned to put off the light of my glory. Die by fire. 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 Powers assigned to put off the light of my glory. Die by fire. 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 Powers assigned to put off the light of my glory. Die by fire. Die by fire. Die by fire. In Jesus' mighty name they are dead. Thank you, Father. What a mighty God you are. Now lastly say this. It is now time. It is now time for me to dance. My sorrows are over. It is now time for me to dance. My sorrows are over. In the mighty name of Jesus. It is now time for me to dance. My sorrows are over. In the mighty name of Jesus. It is now time for me to dance. My sorrows are over. My sorrows are over. It is now time for me to dance. My sorrows are over. Thank you, Father. In Jesus' mighty name we are praying. Before you sit down, go and be a prophet to 3 people. Say your amen shall die in your place. This morning your amen shall die in your place. In the mighty name of Jesus. This morning your amen shall die in your place. In the mighty name of Jesus. This morning your amen shall die in your place. In Jesus' mighty name it is done. Now say the same thing to yourself.
bari ka ga as the kanka Lord liveth yadda ubangiji ke raye and his spirit da lives. ruhunsa ke raye Today, a yau my Amen shall die in my place. Haman na zai mutu a In the madadina mighty name of cikin Jesus. sunan yayi Today, yau as the Lord liveth and his spirit a lives, yadda ubangiji ke my ruhunsa ke Amen raye. shall die in my Haman place. dai na zai mutu a madadina My Amen shall die in my Haman dai na place. zai mutu a madadina In Jesus' mighty name, it is done. cikin sunan Yesu an yi shi That is the topic of our message this morning. shine kan maganar mu da safen nan My Amen Haman dina shall die in my place. zai mutu a madadina As the Lord liveth and his spirit lives. a yadda ubangiji ke raye Because you are here this morning, domin kana nan da every safen Amen kowane Haman in your life a rayuwarku shall die in your place. zai mutu a madadinku Hey, shall die in your zai place. mutu a madadinku Shall die in your zai place. mutu a madadinku Beloved, open your Bible with me to Esther chapter 3. kaunatattu bari mu bude littafin Esther sura Esther chapter 3. littafin Esther sura 3 I read verses 1 to 6. zan karanta daga 1 zuwa 6 Esther chapter 3, littafin Esther sura 3 verses 1 to 6. daga aya 1 zuwa 6 My Amen shall die in my Haman dina place. zai mutu a madadina I read. ina karatu After these things did King Ahasuerus promote Haman the son of Hammedatha, bayan wannan kuma shi sarki ya tambaye shi Esther zuwan the Agathite, yar Agatai and advanced him sai ya kara shi and set his seat above all the princes that were with him. sai aka sake a cikin wannan sarauniya wanda suke cikin gari And all the king's servants haka da bayan sarakai that were in the king's gate wanda suke kofar sarki bowed suka rusuna and reverenced Haman. suka ɗaukaka shi Haman For the king had so commanded concerning him. domin shi sarki ya umurta game da shi But Mordecai bowed not, amma shi Mordekai bai rusuna ba nor did him reference. ba haka kuma maimaita ba Then the king's servants, haka shi bawan sarkin which were in the king's gate, wanda suke kofar sarki said unto Mordecai, suka ga wa shi Mordekai Why transgressed thou the king's me commandment? yasa kai laifi bisa umurnin sarki Now it came to pass, sai ya zo ya kasance when they spake daily unto him, bayan da aka bada labari gare shi and he hearkened not unto them, bai saurara gare su ba that they told Haman sai suka ga ma Haman to see whether Mordecai's matters will stand. ko da shi wannan Mordekai zai For tsaya he had told them domin ya ga musu that he was a Jew. shi kuma ba Yahudi ne Verse 5. aya 5 And when Haman saw that Mordecai bowed not, sai ya ga wannan Haman kuma bai rusuna masa nor did him reference, ko kuma bai ɗaukaka shi ba then was Haman full of wrath, haka shi Haman ya cika da fushi and he thought scorn to lay hands on Mordecai alone, haka kuma domin ya sa hannu ma shi Mordekai kadai for they had showed him the people of Mordecai. domin hakika su ne mutanen Mordekai Wherefore hakika Haman sought to destroy all the Jews that were throughout the whole kingdom of Ahasuerus, haka shi Haman kuma yana so ya kashe mutanen Yahuda da suke kasa even Ahasuerus the people of Mordecai. haka har da mutanen Mordekai Esther chapter 7, littafin Esther sura 7 verse 10. aya Esther chapter 7, littafin Esther sura 7 verse 10. aya 10 So they hanged Haman sai suka rataya Haman on the gallows that he had prepared for Mordecai. akan rataya wanda za a yi wa Mordekai Then was the king's rod pacified. haka ne sarki Praise sai kusa. the Lord. mu yabi ubangiji My Haman shall die in my place. Haman dai na zai mutu a madadina Quickly, let me make 3 declarations. a cikin hanzari bari yi wani furuci guda uku Number 1, na fari beloved, you are what you are today ku kuna nan a yadda kuke a yau by the grace and mercy of God. ta wurin alheri da jin kai na ubangiji And only God can keep you on that seat. ubangiji ne kadai zai kebe ka wannan kujera So those of you who are occupying important positions wanda suke wani matsayi mai kyau and are afraid of men, wanda suke tsoron mutane this message is for you this morning. wannan sakon gare ku ne da safen It is good, it is true hakika gaskiya that ne Haman had the ears of the king. wannan shi Haman yana da kunnen sarki It is true gaskiya ne
that he can use his position zai yi amfani da to matsayinsa destroy anyone ya halakar da kowane or to mutum promote anyone. ko kuma ya daga wani. Hear me and hear me well, beloved. Ku saurare ni ku saurare No ni. one. Ba wani. No one, Ba wani. no one Ba wani. can destroy a genuine child of God. Wanda zai halakar da The tabbataccen only ɗan thing you Ubangiji. need to fear, Abinda kadai zaka is ji tsoro God, shine Ubangiji. not man. Ba wai mutum ba. From this passage is so clear Inda muka karanta kuma ya bada. that Mordecai knew the truth. Shi wannan Mordekai ya san gaskiya. He knew Haman did not deserve all the glory and importance given to him by the king. Ya san shi Haman bai kai irin wannan matsayin da sarki ba shi ba. So he remained undaunted Haka kuma ya zanna bai da to bow down to evil. domin ba zai rusa I'm praying for someone here this day. ina ma wani In addu'a the nan name yau. that is above all names, A cikin sunan da fi kowane every suna. evil king Kowane mugun suna. reigning around you, Wanda yake mulki kewaye da if ku. your faith can carry, Idan ban gaskiya ku if zai you can dauka. say 3 loud amen to this prayer, Za ka yi gaba da babban today addu'a wani ayi. they shall be dethroned Za a sokar da su. in the mighty name of Jesus. Cikin sunan Yesu. So you are what you are today. Kai kana na a yadda kake You are yau. in that position Kana cikin wannan matsayi. because God has put you there. Domin wasu suka sa So ka you wurin. don't need to fear any man. Kada ka ji tsoron kowane mutum. And you will remain there as long as God wants you to be there. Za ka kasance a wurin a yadda Ubangiji ke so ka Men kasance. can threaten you. Mutane za su razanar da People ku. can come and harass or intimidate you. Mutane za su muku. When wani you su- stand by the God who put you there, Idan ka tsaye da Ubangiji ya sa ka all wurin. their threats will end in futility. Dukkan razanar su zai kaga Number banza. 2. Lamba ta biyu. Is that when God promotes you, Idan Ubangiji ya daga ka, no power can demote you. ba wata ikon da zai saukar da kai. And God promoting you is to make you to be more useful to Him Yadda Ubangiji ya daga ka domin ka and to zama da help amfani gare shi. humanity. Sa'annan ka taimaki dan Adam. So when you begin to use your position to oppress people, Idan kana amfani da matsayinka domin ka danne mutane, you will make God to be angry with you. za ka sa Ubangiji ya fushi da kai. And when God is angry with you, Idan Ubangiji yana fushi no da kai, deliverance can solve your problem ba wata yin taswar da zai bada until you sakamako. repent. Sai dai ka I'm tuba. praying for someone here this morning. Ina ma wani addu'a da safen nan. God will have mercy on you. Ubangiji zai maka jinkai. That person is not saying a good amen. Wannan mutum baya faɗa amin mai kyau. And number 3, Lamba ta uku. when you decide to make God angry Idan ka sa ka shirya ka sa Ubangiji ya fushi, and He removes you. haka zai cire ka. The Bible says the heart of kings and queens are with the Lord. Littafin mai He tsarki ce, turneth it whithersoever He will. yana juya su kuma duk inda yake So so. once your ways pleases God, Idan hanyar ka ya daddadawa He will Ubangiji, make things happen according to His will for your life. zai sa ababe ya faru bisa That's ga why I lokacin pray sa. for you. Shi yasa nake This muku addu'a. morning, Da safen God is promoting your destiny. Ubangiji yana daga kaddarar ku. Children of God, Ya'yan Ubangiji, in the passage we have read, inda muka karanta, God promoted a man to become the chief minister of his kingdom. Ubangiji ya daga shi kuma wannan ya zama shugaba na wannan kasar. And because he did not deserve it, Domin shi bai bukata ya zama a he wurin ba. fell into error. Ya fada cikin kuskure. I'm praying for you. Ina muku addu'a. Any power praying you into error, Kowane iko da yake muku addu'a ku shiga cikin kuskure. let them fall into their error in the name of Su Jesus. fada cikin kuskuren sa cikin sunan Yesu. Haman was rich Wanda shi Haman mutum mai arziki in ne. all things. He had money, he Yana had da influence, kuɗi, yana da kuma matsayi, he had power, yana da iko, but was not satisfied amma bai samu koshiya ba. and discontented. Haka kuma yana da kwadayi. Why? Me yasa? Because he did not know God. Domin bai san Ubangiji You ba. can see it in Esther chapter 5, Za ka gaishe a littafin verses Sura shida, 11 to 13. aya 11 zuwa 13. So when you see somebody who is never satisfied with what he or she has, In ka ga mutum bai koshi ba da duk abin da yake da shi, just know ka sani that that person doesn't know Jesus. wannan mutum bai san Yesu ba. When you know Jesus, In ka san Yesu, the little you have is blessed. kalilan da kake da shi mai albarka ne. Your home, everything concerning you is blessed. Komai da gidanka abin da kake You da are shi yana happy with albarka. yourself. Za ka yi murna So da I kanka. want to beg you this morning. Ina son roƙe If ku you da are one safen of nan. those people that is never happy with what you have, Idan kana ɗaya daga cikin wanda ba sa murna da abin da suke you da see shi, some women, za ka ga wasu mata
God has given them good breast. Ubangiji ya ba su mama mai kyau. They say they want it operated. Suna so kuma a sake a gyara. They want to reduce it. Suna so su rage shi. Some people small. Wayan suna so kuma kadan. They want to boost it. Suna so su kara shi. Whereas God created you, you are a custom-made person. Ubangiji ya halice ka ta God created you for a specific purpose. Ubangiji ya halice ka ta dalilin. And nothing can change that purpose except you. Ba wanda zai canza wannan dalilin sai kai. May I humbly tell somebody this morning, Bari ga ma wanda safen nan. I'm a man and I know what I'm talking about. Ni mutum ne na san abin da nake faɗi. Every man is different from another. Kowane namiji ya bambanta da wani. If God has made you to have big bust, Idan Ubangiji ya ce za ka samu there are babban some babba. men that likes you like that. Akwai wasu mazan da suke son ki There haka. are some men that doesn't like it big, they like it small. Akwai wasu wanda ba sa son babba suna So son karami. everybody has his own taste. Kowa yana da nashi ɗanɗano. Just the way some people like fat women, Kamar yadda wasu suna son mata masu some people kiba. don't like them, they like small ones. Wayansu kuma suna son So kabila I'm mata. begging everyone here this day, Ina roƙon kowanne a nan yau. especially our ladies, Musamman kuma yan uwanmu mata. be happy with yourself from today. Ki yi murna da kanki And I daga yau. decree by the decree of heaven, Na ambata da ambata any sammai. power from the pit of hell Kowane iko daga wutar that jahannama. wants you to be sad in life, Wanda yake so ku ba I return their sadness to their head this morning. Rashin jin daɗin su zuwa In rayuwarsu. the mighty name of Jesus. Cikin sunan Yesu. What of Mordecai? Ya shi Mordekai. Mordecai, on the other hand, Shi Mordekai ta wannan haru had no money, bai da kuɗi. he had no influence, Bai da kuma wannan sanuwa. but he knew his God. Amma ya san Ubangijinsa. And my Bible tells me Littafin mai tsarki that ya they gaya that knows the Lord their God wanda suka san shall Ubangiji be strong and do exploits. za su yi zama da And that was what gave gave him confidence shi ya ba abin da ya to be able to kwarjini challenge the Almighty Haman. domin ya umurci shi Haman And he won. ya yi nasara. I pray for everyone here this Na yi morning. addu'a ma kowanne yana da Every safe. power that is mocking you, Kowanne iko da yake muku ba every power that is threatening your existence, kowanne iko da yake shall go down for your sake in the name of za su Jesus. so kwa ba madadin ku a cikin sunan Yesu. Because Haman hated Mordecai. Domin shi Haman ya yi kimo da He used his position as a chief minister ya of the king yi amfani da matsayinsa to domin enact a decree domin ya kawo wata not furuci. only to kill Haman, Ba wai not kawai only to kashe kill ba. Mordecai, Ba wai kawai but kashe to Mordekai kill ba, all the people that are related to him. amma ya kashe dukkan wanda suke kusa da But shi. God reversed it. Amma Ubangiji ya juya. You see, our God is a perfect God. Ubangiji mu cikakken Ubangiji ne. Is the perfect arrangee. Shi ne kuma mai shirya abu mai kyau. Can you imagine? Za ku yi ku tunani? If you, I want to encourage all of us to read the book of Esther. It's not a big book. Ina roƙon ku karanta littafin Esther ba. It was because of Esther, domin Esther ne. because God was preparing Esther for the role she played. Domin Ubangiji na shirya ita Esther. That was why Vashti fell into error. Shi yasa ita Vashti kuma ta fada cikin That was kuskure. why the position of the queen became vacant. Shi yasa matsayin mazanin If a Jew had not been the queen, in ba kuma bata zama sarki what ba, will have been their fate? me zai zama ban gasken su? Please, I want you to believe God this morning. Ina so ku gaskanta da Ubangiji. Everything worketh well for good Komai yana aiki ga mai for kyau. those that loves the Lord. Wanda suke kaunar As you Ubangiji. are sitting A here, yadda kuke zaune, God is already preparing ways to make your life sweeter by this time tomorrow in the name of Jesus. Ubangiji yana gyara rayuwarku ya zama da daɗi. You gobe don't da need to Ubangiji. struggle to meet your divine helper. Ba sai ka yi kokowa domin ka sadu da If mai only you taimako. can serve the true God. Idan za ka bauta wa God Ubangiji, knows how He's going to connect you together. Ubangiji ya san yadda zai I'm haɗa praying ku tare. for you. Ina muku addu'a. God will connect you to your divine helper this day. Ubangiji zai haɗa ku da Say mataimakin this ku zan the yi. way you want it to happen. Ku faɗe shi yadda kuke so. Say, oh God, arise Ya Ubangiji ka ta and let my enemies commit errors bari magabci na su that shiga will cikin promote kuskure. my destiny. Wanda zai daga kadara In the ta. mighty name of Jesus. Oh God, arise today. Let my enemies make mistakes. Let them commit errors that will promote my destiny. In the mighty name of Jesus. My Father and my God, today, let my enemies make mistakes and commit errors that will promote my destiny. In Jesus' mighty name, it is done. Cikin sunan Yesu an yi shi. Who is your Amen? Waye ne hamman naka?
every man, every woman has his own Haman. kowane na mace ko namiji yana So da nashi who Haman. is your Haman? Waye ne Haman naka? Number one, Na fari. your Haman is your chief enemy. Wannan Haman naka shine magabcinka. Your Haman is your chief enemy. Haman naka shine mugun magabcinka. That Haman can even be your own father. Wannan Haman ne kuma zai It zama can ko be da your babanka. mother. Zai iya zama ko mamanka. It can be your brother. Zai zama ko dan It can uwanka. be your sister. Zai zama ko dan That's why uwanka. the Bible says the man's worst enemy Littafin sai ce magabcin is a mutum. member of his own household. Wannan memba na gidajensa ne. And our elders say Wannan dattibanmu suka ce the enemy magabci is at the backyard. yana bayan gida. But the person doing you Amma wanda yake maka is within the house where you live. yana nan a cikin gidan da kake zama. That's why I beg whoever cares to listen. Shi yasa nake roƙar duk wanda ya kula ya saurara. Don't be a prayer collector. Kar ka zama mai karban adoyi. Walk your way to receive the fire of God. Ka yi aiki yadda zaka karbi wuta na Ubangiji. You never can tell the man you are going to meet to pray with you could even be your enemy. Wannan mutum da kake zuwa kana addu'a da shi Who zai is zama who, magabcinka. who has seen you as bank PHB? Waye ne ya ganka kamar wannan banki? He doesn't love you genuinely, Baya kaunanka sosai. but he knows when he needs money, he can collect it from you. Idan yana bukatan kudi zai je He ka will kawo. pretend to love you. Zai nuna kamar yana But kaunanka. when you know God yourself, Amma in ka san Ubangiji da which kanka, Mountain of Fire and Miracles Ministry teaches all of us, shi wannan ikkilisiya yake koya mana your duka. eyes will open. Idanunku zai Therefore, I decree the miracle of open eye, Hakika na open ear upon everyone present here today in the mighty name of Jesus. wanda yake na a cikin sunan Yesu. Our daddy, the Geo, once told us the story of a brother Shi babanmu kuma jiya ta ba mu labarin wannan who uwa. recognized, who knew that his own mother was a witch. Wanda ya sa akan mamansa ne maiya. So he was doing everything possible to run away from her. Yana yin duk abubuwan da zai gudu daga wurinta. So one day, Rana guda something took him home. wani abu ya kai shi gida. So as he got home, he now went. Of course, he couldn't be in the village and not greet the mom. Haka ba yadda zai je gidan ba zai gaishe da mama So ba. as he went into, it's we that doesn't have eyes. Mu ne ba mu da idanu. Those people in the backward have eyes. Wanda suke nan The kuma dark suna da world. idanu. So that's why you and I must pray very hard Dole today. ne mu yi addu'a kuma Lord, sosai. anything blocking my spiritual eyes, Kar mu bar wani abu da remove zai it saka this cire morning. shi da safen nan. Remove it this morning. Because the enemy can see. It's only we that are blind in most cases. Magabci yana gani mu ne So kawai ba mu as he gani. went to greet the mom, Da ya je ya gaishe da maman. the mom now called him. Maman ta kira shi. It's a practical story. Haka wannan labarin ne ya faru. The woman called him Haka matan ta kira shi. and showed him an evil mirror. Sai ta nuna mishi mugun He said, madubi. look at this mirror. Ya ce ka dubi wannan madubi. And inside that mirror, A cikin wannan the madubi. brother could see his own bedroom Haka yana ga ɗakin baccinsa where he is staying. inda yake zama. He could see the wife Yana ga matarsa and the children praying, da 'ya'yan suna playing, zuwa. where they are. Inda suke So the woman now told him, matan ta gaya masa. say you are running away. Kana nan kana ta It's gudu. because I've not got time for you. Domin ban da lokaci gare ka. When it is time, In lokaci I yayi will come for you. zan zo gare ka. That was what made the man to run to MFM. Abin da ya sa mutum ya gudu ya zo. And that's where some of us are, and we are taking things lightly. Inda kuma wasu mu suna. Beloved, that God has brought you to Mountain of Fire and Miracles Ministry Yadda Ubangiji ya kawo wannan is ikkilisiya. because He doesn't want your enemy to laugh over you. Domin baya so. Therefore, I decree upon your life Na ambata kan rayuwa. this day that anything in your life Kowane abu a rayuwa. that is making your enemies to have upper hand over you, Wanda yake sa magace yake sa. let that thing die now. Wani abin ya mutu yanzu. Let that thing die now. Wani abin ya mutu. Let that thing die Wani now. abin ya mutu yanzu. In the mighty name of Jesus. Cikin sunan Yesu. Number 2, who is your Amen? Lamba ta biyu waye ne Is Haman that naka? man or woman Wannan namiji that ko mace hates your existence, wanda ya ki rayuwarka and they are everywhere suna ko ina. in your father's house, in your mother's house. That was why we prayed the prayer we prayed. Shi yasa irin addu'ar da muka yi dazu. They are there in your place of work. Suna nan a wurin aikin ku. They are there even in the church. Suna nan ma a cikin There are ikkilisiya. some people, the day you wear good dress, Duk lokacin da ka sa kaya mai kyau they will gossip you to eternity. za su zo su yi ta gulmanka. Can you see? Za ku yi ku gani. It's as if somebody has dashed him or her. Kamar wani kuma ya tana. Something. Why?
me yasa Human beings want you to be a someone of the ground. wannan yan adam suna so su But I zama speak mutane. unto your destiny. Amma na yi magana From kan today, daga yau you move to your mountain top. za ka je bisa ka In the mighty name of Jesus. cikin sunan Yesu. Number 3, who is your Amen? lamba ta uku waye ne Is Haman that naka? man or woman wannan namiji ko that does mace not like seeing you around? wanda baya so ya ganka ko ina Immediately they see you like this, they are angry. in sun ganka nan take za su yi They are fushi unhappy. suna nan suna fushi They are your Amen. wayannan Haman naka ne. Number 4, lamba ta hudu he is that man or woman wannan mutum ko mace that will stop at nothing shi ba zai iya tsaya ba other komai than ba, killing you. sai dai ya kashe ka. Your Amen will stop at nothing other than killing you. shi Haman naka zai tsaya sai dai ya kashe ka. Our elders say wayannan shugabanmu suka ce that the idol wayannan gunki will go take blood, wanda aka dauka no go accept palm oil, ba zai karba manja even ba though both of them are red. ko da dukan su biyu ma ja ne. So these people, what they want is your blood. abin da suke neman jinin ku So you cannot pacify them. Those of you who think you can be nice to them. wanda ka dauka zaka Hear me and hear me ku well. saurare ni ku saurare ni. Anywhere you see a snake, duk inda kaga maciji anywhere you see a serpent, duk inda kaga maciji they must die. dole su mutu. My Bible tells me that suffer not the witch to live. kar ku bar maye If God has opened your eyes for you to know who you are dealing with, idan ubangiji ya bude ma ido they kaga wa must go kai for your sake. dole su I'm dama praying da for you. ina maku The addu'a fire that will make you reign over your enemies. wutan da zai sa Receive it ku now. karbe shi yanzu Receive it now. karbe yanzu Receive it now. I say those that want to kill you shall die in your place. wanda suke so su kashe ku za su In mutu the mana mighty yanzu. name of Jesus. cikin sunan Yesu. Number 4. lamba ta hudu They are those that hate everything about you. wanda suka ki komai game da kai They hate your wife. They hate your children. sun ki matanka sun ki yayanka They even hate your pastor. sun ki ma mai wazi. That's why I pity people who are working with big men and women shi yasa ina tausayawa mutanen da suke aiki who da babban mutane undermine those people. wanda suke rena wayannan mutane They are the enemies of yourself. wannan magabcin kanka Themselves. ne Any person that doesn't like your boss duk wanda baya son su cannot like you. Don't deceive yourself. ba zai taba son ka ba kar ka yaudari kanka. That's the reality of life. wannan shine hakika na rayuwa. I'll be fooling myself now. Zan wawutar da kaina If I know someone doesn't like my SRO in na ga san mutum or da baya doesn't son like my shugaba, GO, ko kuma baya and I son think that shugaba, person will like me, kun doka wannan mutumin zai it's so not ni. possible. ba zai yiwu ba They can only pretend that they love me za su nuna so kamar that they suna can kaunana, receive information that they need. domin su karɓar labarin da suke so. So those of you working with big people or people in high places, wanda suke aiki da manyan stop mutane ko wasting wurare. your time by undermining them, Kar ku ɓata lokaci by ku trying faɗa to da su. please those people you know are not friendly with them. za ka zo ka sa mutane da suna yin kamar ba Anyone who haka is friendly with your boss duk wanda yake will of necessity like you, wannan ba zai iya so ya except you kaunata. offend him. sai dai ka masa laifi And even when you offend him, he will report you to your boss. ko da ka masa laifi zai kai And your rahoton boss daga can shugaba. always plead haka shi kuma shugaban ka and zai settle roƙa. it among you. ya sake gyara I tsakanin pray ku. God will open our understanding this morning. Ubangiji zai bude gane In mu the da safe. mighty name of Jesus. Who is your amen? waye ne Haman naka He is that power shine wannan that iko destroys Emmas. wanda yake halaka da yawa. They destroy Emmas. They are not going for you alone. They are going for everything concerning you. ba sai kai kaɗai ba har da duk abin da ya zama They want naka. to spoil your relationship with those who you are close to. za su lalatar da wanda kake They zama tare will da lie su. against you. They will do all sorts of things just to make sure you are ostracized. za su sai lalata ka kawai domin su ga kawai And so they kada could ka kasa. easily get you when that is done. haka kuma suna so sa Number 7. Who is your amen? waye ne Haman naka Is that power that hates your laughter? wannan iko da yake dariyar Is that power that hates your laughter? iko da yake dariyar Anytime you are happy, they are sad. duk lokacin da kake murna suna fushi Who is your amen? waye ne wannan Haman naka Number 8. lamba 8 Is that power that stops anything good from coming to you? wannan iko da yake so dakatar da They abin will da ka do sani da everything possible to keep you at the same spot. zuwa. za su yi duk abin da za su yi su dakatar da kai a wuri guda When they know something good is coming your way, they will go and spoil you before your divine helper. in sun san abu mai kyau na zuwa za su lalata ka su lalata ko Who is your amen? waye ne Haman naka Number 9. lamba 9 Is that man or woman
wannan namiji ko that mace grabs power wanda yake karban iko and uses it only to further his or her own objective, domin ya amfani da shi bisa ga abin da yake so ya yi not the plan of God. ba wai shiri na ubangiji ba They grab power suna karban iko and they are everywhere. suna ko ina In your place of work, in the church, in I the wouldn't like environment where you live. da wurin aikin ku da wanda kuke zama da Their ikkilisiya objective for getting power is to frustrate the new people. domin su nakasa mutane na ainihi But from today, amma daga yau heavens will frustrate them. sammai zai nakasa su In the mighty name of Jesus. cikin sunan Yesu And number 10, lamba 10 your amen is that man or woman that demands worship. wannan hamman wanda yake bidan sujada Esther chapter 3 verse 2. littafin Esther sura That man or woman that demands worship. wannan wanda yake bidan sujada They want you to bow your head. suna so ka rusuna da kanka They want you to wake up, be kneeling down for them, and then putting their leg on your head. suna so ka rusuna su doki They kafa want to demean you, dehumanize you, su lalata su bata ka make you look as if you worth nothing. su ga kaman kai ba komai bane Your amen shall die in your place today. yaman naka zai mutu a I madadin ka say a your yau amen shall die in your place yaman naka today. zai mutu a madadin ka a In yau the mighty name of Jesus. cikin sunan Yesu There is assurance of God, beloved, akwai tabbaci na ubangiji kaunatattu that your enemies shall not prevail against you. wannan magabcin ku ba za su yi nasara kan ku ba It is now your choice. If you are praying and it's as if the enemy is not relenting, the enemy is being strengthened. kana ta addu'a kana ka Check your resistance. ka dubi zaman ka Check yourself. ka dubi kanka And that's why I thank God again for bringing you to this ministry. shi yasa na gode da kuka zo We wurin have wannan one hidimar common prayer. Oh Lord, show me the reason why I am where I am. ya ubangiji ka nuna min Show me dalilin da the nake reason yadda nake why these things are happening to me. ka nuna min dalilin yadda wannan abin ke faruwa There da is ni. no one who prays that prayer sincerely ba wanda zai wannan addu'a ta tabbaci that doesn't receive the answer. wanda ba zai karbi And where ansa. God opens your eyes yourself, idan ubangiji ya bude maka you are idanunka, greater, it is greater and better than all the prophets in this world ya fi girma da kowane praying annabawa for wannan you duniya, suna and saying maka prophecies. za domin ka ga annabci In Jeremiah chapter 1 verse 19, a cikin littafin Irmiya sura 1 aya my 19 Bible tells me littafi mai tarki ya ga that they shall fight against you, za su yi fada game da kai but they shall not prevail against you. amma ba za su yi nasara game da I kai thought ba somebody will say amen to na that. doka wani zai ce amin ga wannan And why is it that they will not prevail against you? me yasa ba za su yi Because nasara the Lord is there to deliver you. domin ubangiji yana nan Heavens will rise up for your deliverance today. amma zai tayar domin In ya the taso mighty name of Jesus. cikin sunan In Yesu Isaiah chapter 49 verse a 25, cikin Ishaya 49 aya 1 part B of that verse, wannan kashi biyu na wannan aya your Bible tells us littafi mai tarki ya ga mana that God will contend ubangiji zai kokowa with him that contended with us, wanda zai kokowa da mu and he will save our children. kuma zai cece 'ya'yanmu Therefore, my brothers and sisters, yan uwa na maza da mata why are you afraid me yasa kuke tsoro of any human being? na kowane dan adam This morning, da safen nan your amen shall die in your place. Aiman naku zai mutu a So, madadin and you must do everything possible ka yi duk abin da za ka yi ka yi to upgrade your resistance. domin ka tarar da tamarka You see, anything a man of God asks you to do, duk abin da mutumin ubangiji ya ce ku yi let me tell you a secret today. bari ga muku ta sirri a yau Anything a man of God tells you to do, duk abin da mutumin ubangiji Do ya it. ce ka yi shi except you don't have the ability. sai dai in baka da wannan iyawa If the man is doing what God wants him to do, idan mutumin yana yi abin da God will ubangiji promote kana his so destiny. ubangiji zai daga If kaddararsa he's not doing what God wants him to do, ba wai abin da the ubangiji punishment will be on him. wannan kuma zai Your sauka. duty, my duty, is to obey them. ayyuka na shine mu bi umarnin su Some years ago, those of us who have been long here, wanda suka jima a nan there was this pulpit exchange. akwai wani lokacin da aka yi masanya na bagadi That year, I don't know what happened. Two pastors came to this mountain. haka wayannan masu wa'azi guda biyu suka zo wannan dutse Yes, I'm a pastor. And I tell you, look, being a pastor doesn't stop you from doing what others are doing. Those who are wise, wanda suke da hikima when God is leading them that they should ask you to do something, they will even be the first to do it. haka kuma za su yi shi su yi The pulpit exchange pastor made an announcement wannan shi mai wanda ya zo wannan ecclesia ya yi sanarwa that we should all bring an amount of money mu zo da wani kuɗi that has 8
wanda yake in da it. takwas yana da takwas Depending on your ability. sai dai Either iyawarka 80, ko 80 800, ko 800 8,000, ko 8,000 80,000. ko 80,000 He has us. yace I got home. na je gida I spoke to myself. na yi ba kai na magana It's not my duty to start finding out from God whether what they said is correct or not. ba aiki na ne tambayi ubangiji ya yi ko bai yi If ba truly God has sent them, idan ubangiji ya tura shi they will receive their reward. za su karbi sakamakon And su if otherwise, idan ba haka ba they will receive damnation. za su karbi So I want to beg those of us who are always talking, condemning men of God. You cannot judge a man of God. ba za ka iya kai sharran ta ubangiji God who called him is there. ubangijin da ya When kira he shi does the will of God, he will receive his reward. idan kai nufin And if he does otherwise, he will also receive it. za ka karbe shi When that day came for us to fulfill that ranar da aka zo vow, a cika wannan alkawari I ni brought an offering that has 8. na kawo baikon da yana da 8 I also counted denominations sai na kirga kuma because I made up my mind that we receive the best from God. ni na sa a zuciya zan karbi mafi kyau daga wurin ubangiji So I want to beg you in the name that is above all names. ina roƙon ku a cikin sunan From da duk sunan. today, learn to give your God the best. ka koye da zaka ba wa ubangiji ka Stop mafi joining those people who are saying they need your money. karka ce wa mutane They suke need ta your suna money. bukatar kuɗi ka suna If bukatar kuɗi any man of God that is eating the money of members, idan mutumin ubangiji yana cin stealing member tithe and offering, yana sata baiko da zakka is eating poison. yana cin guba ne Not only for him, for his family. ba wai ma kansa kadai ba So hada the iyalin God who called him is there to judge him, not ubangiji you. da ya kira shi yana It's nan your zai masa duty shari'a. to obey aikin ka bi umarni because ne. you are seeing God in him. domin kana ga ubangiji a cikin Obey him ka bi umarninsa and leave the judgment to God. ka bar wannan shari'a ma ubangiji Children of God, yayan ubangiji what are the weapons of a man's spirit? me ne makamai na ruhu na A hama man's spirit has some weapons they use to torment humanity. wannan heman yana da ruhu What da are yake these ba weapons? mutumin We azaba. rush through it before we conclude our prayers. kafin mu zo mu yi Number addu'a. one, curses. na farko shine la'ana Curses. la'ana They issue curses. suna tura la'ana Number two, lamba ta biyu they issue threats. suna tura kuma razana Words. kalamai Words are powerful. kalamai suna da iko And that's why I'm begging you, if anyone releases any negative word on you, please don't let it settle. Return it. idan wani ya tura muku banzan kalamai Return it. ku mayar da shi Say, that is not for me, sir. ku ce It's for wannan you. ba ma ne ba wannan maka ne Whosoever the person may be. ko da ma waye da wannan mutumin Shout hallelujah. bari mu ce hallelujah Similarly, if anybody comes to tell you Idan that he wani- saw any negative dream ya zo ya ga wani banzan mafarki concerning you, game da kai there are people they won't see you having children. akwai wani sashi ba sa They ganin won't ka see samu you yaya. celebrating. ba za su ganka kana biki All ba they see is that you have accident. duk abin da suke All gaba they za ka see is hatsari that you are dead. Eh, abin da za I'm su ga ka begging mutu. you, they are a man. wayannan hama When ne. they come to you, return their negative dreams upon their in heads. sun zo gari As ku they are ku saying bakin it now, gari return it. Say, this is not for me, oh, za ka it's ce for you. wannan ba mani bane maka ne And it shall backfire in Jesus' name. zai kama wuta a cikin Once sunan again, Yesu. your amen shall die in your place. Haman naku zai mutu a madadin ku Goliath used that weapon in 1 Samuel chapter 13. wannan gola But ya thank amfani da God shi for a David. Sura 13 He godiya ga Ubangiji. understood the weapon, ya san wannan and he makaman returned it back on his head. kuma ya mayar masa Number zuwa kansa. 3 weapon Lamba ta uku a man's use is enchantment and divination. wannan kirari da kuma tsafi Enchantment and divination. kirari da tsafi Again, there was this story of a woman akwai labarin wata who mata was selling rice. wanda take sai da shinkafa She will come, other people, it's the same rice she's selling. Irin Other wannan people are shinkafa- selling there. irin shinkafa da People wasu will ke queue sayarwa before other people. haka wasu za su zo su They will layi finish selling their own. za a sayar da nasu Every day she will sell just few za ta sayar da and kaɗan now to return home with all the rice she cooked. sai ta koma da wannan shinkafa And da because she ta zuba. couldn't pour it away, haka kuma ba za ta she zuba now ba became Father Christmas sai ta zama mai bada or Mother kyauta Christmas for people around. wannan ma mutane The da suke children were masa- eating rice every day ƴaƴan suna cin shinkafa and kullum their neighbors. kuma It got makwabci to a level, you know, children don't send you any errand. haka wayannan yaro They kuma get mouth, they will open mouth to complain. za su bude baki So it su got yi a time the children were complaining, Mommy, rice every day. magana. We are Mama, tired kullum of this rice. mun gaji da So the shinkafa woman now to say, will I pour this rice away? zan zubar da wannan We shinkafa use ne money to buy it. na amfani da We kuɗi na have to saya eat it.
Ya dole ne When ku the sai woman was tired, that was what led her to Mountain of Fire and Miracles sai turo Ministry. ta zo cikin wannan And she ikkilisiya started praying. sai ta fara addu'a. Beloved, you are in the right place. Kana inda ya I cancanta want to beg you, just do what you are asked to do on this mountain. kai abin da And aka you ce will kai a surely wurin. receive your miracle in the name of Za ku Jesus. karbi kuma al'ajibin When ba the cikin woman sunan Yesu. came Da matan ta zo and started praying, sai ta fara addu'a. that was when God opened her eyes. A nan ne Ubangiji ya bude mata ido. What happened? Me ya faru? Some people came to where she serves. Wani mutane sun zo They inda took suke the sa. sand of the place Sun ɗebi kasa na wannan and wurin. made enchantment on it. Sai suka yi kirari a kai. So when she was now asked to go back there, Da aka ce ta koma wurin. bring the sand of the place, Ki ɗiba kasa na and it wannan was wurin. prayed on. Aka yi addu'a From kai. that day, Tun daga ranar every people will queue before her mutane za su and zo she su will layi. sell everything. Za ta sayar da komai. I'm praying for someone here today. Ina ma wani Every addu'a nan. failure that has been programmed into your life, Kowane kasa da aka shirya in your rayuwarka. business, in your career, in your ministry, in A your kasuwanci, a marriage, wurin aikinka da by wurin the ku. power of the Holy Ta Ghost, wurin iko let da their ruhun sarki. failure backfire. Kasawan ya kama wuta. Let their failure backfire. Kasawan ya kama Let their wuta. failure backfire Kasawan ya kama in the wuta. mighty name of Jesus. Cikin sunan Yesu. Number 4, they use bondage. Suna amfani da kwanci. They deceive you to make you feel as if there is help Za somewhere. su zo su da yaudare ka They kama akwai give you taimako. some materials Za su baka wasu kayayyaki. to use, either to bath Ko ka yi wanka. or to keep at home Ko kuma ka keɓe a or gida. to use. Ko kuma ka- Beloved, Jesus has died for all of us on the cross of Yesu Calvary. ya riga mutu. You sabili da don't ba need su da any bane. object. You don't need anything Baka bukatar komai. to serve as God anymore. Wanda za ki zama kamar Ubangiji gare The ka. Bible says, call on me and I will answer you. Littafin ce ka kira gare ni As zan you ansa call muku. upon Jesus, A yadda za ku kira he will Yesu. answer you by Zai fire. ansa muku da wuta. In the mighty name of Jesus. Cikin sunan They Yesu. use those things to manipulate you. Za su yi amfani da wani abin su juya ku. That is the truth. Wannan shine Number gaskiya. 5. Lamba ta 5. They use their physical position, Za su yi amfani da matsayin their su. power, Da ikon and su. their strength. Da karfin su. Number 6, they use manipulation. Za su yi da abin da za su juya They hankali. use manipulation. Za su yi abin da zai juya hankali mutum. What is the way out Ya these days? hanyar za a fita. If you want your man to die in your place, In kana so hama ne mutu you want all their plans to return on their head. wanda kuma ayyukan Number su one, kansu. Na fari. you must surrender absolutely to Jesus. Dole ka mika gaba ɗaya wa Those who Yesu. surrender to Jesus don't query the word of their pastors. Ba sa kuma maganganu akan kalmar mai wa'azin Those su. who surrender to Jesus, they are obedient. Wanda suka bi ka They rayuwar see su suna God da in the ladabi. life of their pastors. Suna ga Ubangiji a cikin Like I rayuwar said, mai if the pastor is doing the will of God, he will receive the reward. Idan shi mai And wa'azi if yana he's yin doing nufin Ubangiji otherwise, a he kansa, will also receive it. shi ma zai karba. Your duty, my duty, is to follow our leader. Aikin ko aiki na shi And ne those ku who bi shugabannin surrender ku. to Jesus, don't query their leaders. Haka kuma ba za su ce suna maganganu kan Once the shugaban su leader ba. says yes, it's yes, sir. Abin da shi shugaban fa ya ce Go. yi, ka They tafi, go. za su tafi. Come, they come. Ka zo za su zo. And when you see such people, you will see that the glory of God In ka ga irin wannan mutane za ka daraja na continues to Ubangiji manifest in their lives. zai bayyana a From rayuwarsu. today, Daga your yau light will shine hasken ku zai haskaka. in the mighty name of Jesus. Cikin sunan Yesu. Number 2 Lamba is ta biyu. faithfulness and commitment to Wannan God. adalci da kuma sa kayan ka aiki Faithfulness and Adalci commitment to God. da ayyuka ga Ubangiji. Number 3, Lamba ta 3. pursuit of God's righteous goals Ka bi ayyuka na Ubangiji na on adalci. earth. All your life is to pursue what God wants you to do, A rayuwarka ka bi abin da Ubangiji yake so ka yi. because our time here is short. Domin lokacin mu a nan kalila ne. I tell those who are close to me, Ina ga wanda suke kusa da ni. enjoy your life to maximum. Ka ji daɗin rayuwarka har zuwa gaba. The life is too short for you to live a life of crying and living in fear. Rayuwar gajere da wanda zaka zama a cikin My tsoro. Bible tells me Littafi mai sarki ya to gaya live is Christ, in zama a cikin to die alfahari ne. is gain. Wannan mutu kuma So riba even ne. if you have to die, Ko da ma zaka mutu. die combatantly. Ka mutu kuma kana cikin yaki. Die like a soldier of the Lord, Ka mutu kamar soja na not Ubangiji. die like a slave. Kar ka mutu kamar And I bawa. prophesy unto the life of everyone listening to me Na yi anabta cikin rayuwar da this suke day sauraro na a yau. that you will not die before your Za time. ku mutu kafin lokacin Powers ku. on assignment to kill you shall kill themselves. Ikon da suke aiki domin su So kashe you ku za su must kashe kansu. pursue God's righteous goal. Dole ne ku bi adalci na And Ubangiji. last but not the least, number 4, Lamba ta 4.
be bold and ka courageous. zama da kurjini ne, Fear not. kada ka ji tsoro. In Joshua chapter 1 verse 8, A cikin littafin Jojo Sura 1 when the Lord called Joshua to lead his people to the a promised land, lokacin da Ubangiji ya the kira first thing Jojo God told him is be strong and ya courageous. ce ka zama da karfi da If kurjini. you will get to your promised land, Idan za ka isa ka san you must be alkawarin strong to challenge your ka, dole challengers. ne ka zama da karfi ka umarci Don't wani. allow any human being to intimidate you. Kan ka bar kowane dan No adam ya maka matter danniya. how connected they are. Ko yaya ne matsayinsu yake. Anybody who thinks he knows my Oga anytime since when I was in public service Wanda ya sani kuma lokacin da and nake thinks aiki. he can intimidate David Haka ko kuma a knows kan that he has failed already. ya riga ya kasa. Because my destiny is not in anybody's hands. Kaddara na baya hannu And I kowane speak to mutum. your life today. Na yi magana a rayuwa Your a yau. destiny is not in the life of any human being. Kaddaran ku baya hannu God kowane who mutum. created you will take you to your promised land in the name of Jesus. Alkawarin ku a cikin sunan Yesu. This morning, Da safen nan are you afraid of anything? kana tsoron wani abu. In Psalm 121 verse 7, A cikin Zaburar 121 my aya Bible 7. tells me Littafin mai sarki ya that gaya the Lord shall preserve you from all evil. Ubangiji zai kebe ku daga All dukkan evil. miyagu. He shall preserve thy soul. Zai tarke rayuwar Rise ku. up on your feet Bari ku tashi a tsaye. and begin to talk to the Lord this morning. Yiwa Ubangiji magana da The safe. Lord, I've heard your word. Ya Ubangiji na ji kalmar. You are a God that can save to the uttermost. Kai ne Ubangiji da za ka tsare har zuwa karshe. There is nothing you cannot do. Ba abin da ba za ka yi ba. Deliver me from my Amen. Ka kubtar da ni daga And if you are here this morning, you don't know the Lord as your Lord and personal Savior, kana nan baka san begin Ubangiji to mai confess cetonka your ba. sin Bari ka furta and zunubanka. say, Lord, I'm sorry for being a recalcitrant Ka child. ce ya Ubangiji na I've tuba. come to you today. Na zo gare ka a yau. Let not my Amen prevail over me. Kada Haman ne ya nasara gare ni. Let my Amen die in my place. Bari Haman ne ya mutu a madadin. Today, I'm ready to surrender my life to you. Wanda yau na so Put your right hand on your chest Bari ka sa and begin to hannunka a confess kirji. your sin and say, Lord, Ka ce ya Uba, visit me this ka morning. ziyarce ni da I safe. am sorry Na tuba. for being a sinner. Ni mai zunubi Please ne. forgive me my sins Ka yafe today. mini zunubai Write yau. my name in the book of Ta life. sunana a littafin rai. Lord, step into my boat today Ya Ubangiji, so that I can begin to reign in the midst of my ka yi enemies. mulki a cikin To those of makarfi. you that are sure of your salvation, begin to talk to the Wanda Lord. suke da tabbaci Commit da your su. life unto the Lord. That from this message, you have heard the word yourself. In every area, you know you are failing God. Ask the Lord to forgive you. To those who are placing their right hand on your head, Wanda suka sa on their hannun chest, su. say this after me. Lord Jesus, Ubangiji Yesu, I've come before you this na morning. zo gare ka da I've safe. heard your word. Na ji kalmar I ka. want to be your child. Ina son zama Lord, lafiya. forgive me my sins. Ubangiji ka yafe Let mini it be zunubai. well with me. Bari ya zama lafiya. From da ni. today, Daga yau. write my name in the book of Ta life. sunana a littafin rai. Preserve my soul from all evil. Ka keɓe jikin Let the ka scriptures begin to be fulfilled in my Bari life. bishara cikin From this rayuwa. moment, Daga wannan I will lokaci, no more go back to the world. zan koma cikin Help duniya. me, Lord. Ka taimake ni ya In Uba. Jesus' mighty name we are praying. Lord, I lift up all these your children that are giving their lives unto you. Wanda suka mika Lord, rayuwarsu. forgive them their sins. Ya Uba ka yafe Write their names in the book of life. rubuta sunansu a From littafin. today, Daga yau, let their lives be a good bari testimony. rayuwarsu ya zama shaida mai kyau. Let them not be able to go back to the world again. Kar su koma cikin In duniya kuma. Jesus' mighty name we are praying. Cikin sunan Yesu muka Thank addu'a. you, Father. Godiya Uba. Say this loud and clear. Ku faɗi wannan da Please, ƙarfi those of sosai. you who are surrendering your life to Christ, Wanda suka I mika beg you rayuwarsu. don't be in a hurry to go after the Kar ceremony. ku yi hanzari ku After the tafi bayan program, sujada. please try and see our pastors by the right hand side there Za ku ga masu so that I wa'azi can ba pray dama more nan with you. domin su yi addu'a Say tare da this. ku. Say, as the Lord liveth A yadda Ubangiji ke and his raye, spirit lives, a da ruhunsa kuma. my amen shall die in my place. Haman dina zai mutu a madadina. In the mighty name of Jesus. Cikin sunan As the Yesu. Lord liveth and his spirit A lives, yadda Ubangiji ke my raye, amen ruhunsa shall na die raye. in my place. Haman dina zai mutu a As the madadina. Lord liveth and his spirit A lives, yadda Ubangiji ke raye, my ruhunsa na amen raye. shall die in my place.
My amen shall die in my place. My amen shall die in my place. My amen shall die in my place. In Jesus' mighty name, they are dead. Say, my unrepentant enemy, hear the word of the Lord. Fall down and die in the mighty name of Jesus. My unrepentant enemies, hear the word of the Lord. Fall down and die. Fall down and die. Fall down and die. My unrepentant enemies, hear the word of the Lord. Fall down and die. Fall down and die. Fall down and die. Thank you, Father. In Jesus' mighty name we are praying. Oh God of Moses, Mordecai and Daniel, say it together. Let all the evil plans of my enemy against me backfire now in the mighty name of Jesus. Oh God of Moses, Mordecai and Daniel, let all the evil plans of my enemies backfire against them. Backfire against them. Backfire against them. Oh God of Moses, Mordecai and Daniel, let all the evil plans of my enemies against me backfire, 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 backfire. In Jesus' mighty name, they are backfire. Say, powers that makes me embark on unending journeys in my dream. Powers that makes me embark on unending journeys in my dream. Please, I'm begging you, pray. I'm sure some people here understand what I'm saying. Say, powers that makes me embark on unending journeys in my dream. Say it as if you mean it. Your time is up. In the mighty name of Jesus. Thank you, Father. In Jesus' mighty name we are praying. This next prayer is for someone here. I want to beg you, pray it like never before. Say, every demonic panel set up against me, scatter in the mighty name of Jesus. Every demonic panel set up against me, scatter, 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 scatter. Every demonic panel set up against me, scatter, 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 scatter. In Jesus' mighty name we are praying. And lastly, I say this the way you want it to happen. Say, today, because I'm in this service, I overrule every demonic decision made against my promotion in the mighty name of Jesus. Today, because I'm in this service, I overrule every demonic decision made against my promotion. Every demonic decision made against my promotion, I overrule it. I overrule it.
I overrule it. Na titire shi. I overrule Na it. titire I shi. overrule Na it. titire shi. I overrule Na it. titire shi. In Jesus' mighty name, it is overruled. Cikin sunan Yesu an Please titire bring shi. out your water. Bari ku fitar da ruwanku. Karamba shekere moroko shekere. Yes, Lord. Please raise the water. Bari ku daga ruwan. Yes, Lord. Uba. Yes, Lord. Uba. Yes, Lord. Uba. Lord, by the authority in your name, Ya Uba ta umurni a sunanka. I overrule Na riga na yi nasara. every demonic decision Kowane mugun that have nazari. been made against any of these your children in the mighty name of Jesus. Game da 'ya'yanka a cikin sunan Yesu. Lord, I pray for everyone this morning. Ya Uba na yi addu'a ga kowanne a nan da safen nan. This water in your hand, Wannan ruwa a hannayenku. let this water as you use it Goye bari ku amfani da za ku to amfani da drink, ruwan. to sanitize your house. Ku sha ku ta. Let your amen die. Bari aman naku ya mutu. Let your amen die. Aman naku ya mutu. Let your amen die. Aman naku ya mutu. In the mighty name of Jesus. Cikin sunan Yesu. Let this water Bari wannan ruwan reposition your destiny ya gyara kaddararku. for greatness, Domin girmamawa. for favor, Domin tagomashi. for promotion, Domin ɗagawa. for great achievement, Domin samuwan babba. for healing, Domin warkaswa. for total deliverance. Domin yantaswa gaba In the ɗaya. name of the A Father, cikin sunan Uba and of the Son, da na ɗan and of the Holy da Spirit. na Ruhu mai tsarki. Daddy, let the angel that stirred up the river of Bethesda Bari wannan mala'ikan to da ya turn saka into ruwan Miracle River. ya mai da Let wannan us ruwa ta angels bari move wannan from one mala'ikan- person to the other Bari su now yi tafiya daga mutum zuwa and wani. stir this water Bari su and make this wannan water ruwan. to become miracle water in the name of Ruwan ya Jesus. zama ruwan al'ajabi a This cikin sunan water Yesu. shall produce signs and wonders for you in the name Wannan of ruwan zai Jesus. kawo muku al'ajabi da mamaki So a cikin shall sunan it be. Yesu. Haka zai In the kasance. name of the Father A cikin sunan and Uban of the da Son na ɗan and of the Holy da na Spirit. Ruhu mai tsarki. In Jesus' mighty name we are praying. Cikin sunan A Yesu. loud amen. Babban amin. God bless you. Please bring out your tithe and offering. Bari mu fitar da baiko da zakka. Please raise it up. Bari ku daga And I shi want to sama. beg you, Ina roƙon give ku. God something of quality this. Ku ba wa Ubangiji abu mai tsarki. Something that will make you know, Lord, I'm grateful for what you have done for me. Abinda zai ce ya Ubangiji For ina bringing me godiya here this morning. da ka kawo ni a nan da Don't safe. give just anything. Kar ka bada wani Give abu kadai. something Ka bada wani abu that means something for you. wanda kuma abu ne gare ka. Lord, in obedience to your word, Ya Uba bisa ladabi ga you kalmar say ka. we should not come into your presence empty Ka ce handed. kar mu zo gaban ka kuma da banza. Lord, as your children give their tithes and offering this morning, Ya please, Uba da Lord, yaran su accept bada it for your glory in the Ya mighty Uba name ka of karɓe Jesus. shi ta darajar ka a cikin sunan Let Yesu. these offerings and tithes become a seed for multiplication, Bari wannan ya for zama ya advancement, ninkawa da ɗagawa. for living in good health, Yadda za a zama a in the rayuwa name of the a Father cikin sunan Uba and of the Son da na ɗan and of the Holy da Spirit. na Ruhu mai tsarki. Thank you, King of Glory. Mun gode sarki Blessed daraja. be your mighty name. Albarka ga sunan In Jesus' mighty name we are praying. cikin sunan Yesu muka A louder amen. babban amin. Hallelujah. Let's rise up as we take our